tsintuwar soyayya inda ban zata ba. Akan santa dai na shirya da na daura dan ba. Da daɗi wuya na yi ɗamarar shiga kan gaba. A yi shaga fure to ki rike shi da zuciya. Soyayya ina son ki ne ba dan gwamna ba ba dan saraki ba. Soyayya mai kaunar ki ne akan san ki Aisha na yi shirin yaƙi. Ayya ki miƙo hannunki na rike dan kin dace suna. Ranar bikinmu na fi so Allah kai mu rana. Dangina da na kisa shaida ne ki zo cikin gidana. Ranar zantuna ta inda kika shigo mallake na. A bana Aisha